ke ta ƙoƙarin ki bi kaina, da na so ki bakin cikin ki za ya kashe ni. Bakar kadara ce ke. Idan aka san haka ya taho wahala ce, komai zai sauko waɗan adam kadara ce. Akwai jarabawa gun namiji da mace, bayanin zan sarrafa shiga shi takaice. Cikin ƙauye martabar gida a gadar ni, garki kashe ni. Fatan sani dan gidan Ahmad ne, na ce mata sai ta ce kana da mutane, waƙoƙin ka lalaƙi ka suka tsuma ne. Ashe da mijinta ya take ta yajiyar zuciya, ta ce sani ka ce kamar a daina ka yanta ni, ta ƙara ta ce sani da Allah rufa ni ya kasaya ni, kamin makoye na ma karan bani, baka da ɗagawa na tsammani. Anan na ji tausayi ya kama ni, a take ta sa zuci rudani. Ashe fitina ce hotonta kawai na bayyana wa abokina, ya ce min kai ta kanka karka kashe aure. Ya za ta kasance